alƙawari da riƙon amana har ma akwai hadisi cikin sahih al-bukhari cikin yahudawa da suka wuce a baya wani zai karɓi bashi a wajen wani zai tafi kasuwanci wata ƙasa da sai ya ƙetare teku kafin ya je ya dawo ya karɓi bashi a wajensa yace waye shaidar kakka ya man shaida yace kafa billahi shahidan ba da kowa sai Allah Allah ya zama shaidar yace waye kafil ɗinka waye zai maka garanto yace kafa billahi wakila ubangiji ta'ala ne zai mun garanti tabbas zan biya yace shikenan ne kuma na dogara da wannan shaidar ta ubangiji da garanti din da Allah ya maka dinje ka ya dauki dukiya ya bashi 1000 dinar mutumin ya haute ku bayan ya ketare ya je can garin hajar da ya kai ya sayar ya samu riba sai ga dinari 1000 yana so ya mayar yau yake so ya shigo jirgi ya kawo kuma ya zo gabarce ku babu jirgi jirgi ya tafi ya bar shi kuma an yi alkawari da shi kan yau kuma baya son ya saba sai ya saru wani itace sai ya tsaga itacen tsakiyarsa ya rarake shi sai ya kunshe wannan dinari 1000 din sai ya sa a ciki sai ya sa wani itacen ya daure shi sai ya dauki wannan itace ko katako sai ya jefa a kan ruwa ya daga hannu ce ya ubangiji an tambaye ni waye shaida na ce kai an tambaye waye mun garanti na ce kai a yanzu na zo gabarce kuma ba da yadda zan kai wannan dukiyar kuma yau aka alkawari da ni kuma babu jirgi ga dukiyar na dora a hannunka ya ubangiji ka isar masa sai katako ya tafi ya ta tafiya har gabarce ku shi kuma wancan ya je tsaya a bakin teku ya ga jirgi ya zo shiru jirgi bai zo ba can sai ga jirgi ya leka duk fasin da babu wannan wanda ya karɓi bashi a wajensa ya gaji da zama zai tafi sai ga wani katako ruwa ya turo shi gefen teku sai bari ma da zaman banza ko da aikin banza gara aikin kishiya inji mata ko bari in dauki wannan katako in je na dafa itace na a gida sai ya dauki katako ya tafi da shi gida daidai ya faskara ya sara sai ga kuɗi a ciki dinari 1000 ga kuma takarda ni wani da na karɓi bashinka na zo bakin teku jirgi babu jirgi don haka gashi na turo na danka a hannun ubangiji ya kawo maka gashi kuma zabe shi hadisin yana cikin sahih bukhari duk da haka wai yana gadin cewa katakon nan ko ya je ko bai je ba ko ya je gabarce kuma shi bai zo ya dauka ba sai ya sake mallakar wata dinari 1000 sai ya sake hayo jirgi wata ran ya zo ya samu wannan ba Allah ya kwankwasa masa kofa yace na zo ne in biya ka bashin ka da dinari 1000 yace ai ka biya tuttuni yace kar ka yi mun wasa mana nace maka ban samu jirgi ba ka ce wai na biya sai ai ka turo kuma sun zo yace ai ban aiko kowa ba sai ya dauko wannan katakon ya nuna masa da takardar yace gashi Allah Allah ni haka ma sai ya kasance mun dauke shi a matsayin babin da zai koya mana siyasa a matsayin mu na masu goyen baya amma inda muke kuskure a siyasar mu shine galibi wanda suke shugabanni suna kallon sex din da suka goyi bayan su aka yakin neman zabe tare ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba za a bashi mukami ba dan koyo ba dan yana tare da mu ko mun cancantar mutum in yana gwamnatin baya to ko bai cancanta ba wanda haka ake tun daga sama har kasa tun daga karamar hukuma har federal government haka ake a yau idan za a yi canjin shugaban kasa sai ya canja dukkan ministoci dukkan famsek sai ya canja su ko da a cikin su akwai wanda ya kai imanin umar sai an canja shi saboda wannan ya tafi ne gwamnatin baya ce tilka ummatun kad khalat shi babu ruwan shi da ita ba haka bane ba to shi ko abin da ya kamata a kalla waye cancanta ai akwai wanda ya goyi bayanka ya yi ta mutunka amma bai cancanta ba sai ka bashi hakuri ko a bashi kyauta ko a yi masa wani abin daban amma ba za a dora shi kan amana jama'a ba bana dole sai kan dukiyar jama'a ba sai in yana da iya rikon amana akwai wanda bai goyi bayanka ba amma zai iya rike wannan amanar shikenan sai a kawo shi kai ma da ka goyi baya ka zo ka goyi baya amma ai ba ka goyi baya bane ba dan a baka kujerar maka ko umara ko da a baka floti ko da a baka abin nan ka goyi baya dan a samu canji a jiha gaba daya me yasa miyar da zaka dora a gidanka tafi maka muhimmanci sama da abin da ya shafi makomar al'ummar jihar gaba daya rigar da zaka sa tafi muhimmanci sama da ka zaɓo wanda kake ganin zai kawo gyara ta fuskar ɓangarorin rayuwa daban-daban wato dukkan mu sai mun koyi siyasa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta dukkan waɗannan kisoshi amfanin karanta su don ɗaukan darasi ba don more jin labari ba don a ɗauki ibra a ciki ibratul ulul albab mu lura da balagar da ke cikin wannan aya